Abin kaunata ne, kai dai abin kaunata ne, abin so na kai ne, annaba abin so na kai ne. Abin kaunata ne, kai dai abin kaunata ne, abin so na kai ne, annaba abin so na kai ne. Allah ga wannan bawan da kai nake farawa, kai mun bai wannan ta yaban habibin gabanina, sake ɗaga ni na yi domin da shi na fake manzo. Ka yarda da ni Allah kai mun ɗauki zana rike, abin kaunata ne, annaba abin kaunata ne, abin so na kai ne, annaba abin so na kai ne. Linka salatuka a gurin Mahamudu manzanka, sake ɗaukaka, Allah ka ƙara min ɗaukaka, yabansa na riƙe, ƙwarai shi ne na riƙe, yaban manzona ne, annabi abin ƙaunata ne, abin ƙaunata ne, annabi abin ƙaunata ne, abin so na kai ne, annabi abin so na kai ne. Sada alihin sabu suna san shi, na kula sosai sabu, na san suna san ka, sabu suna san shi, annabi sabu suna san ka. Kai dai abin ƙaunata ne, abin ƙaunata ne, kai dai abin ƙaunata ne, abin so na kai ne, annaba abin so na kai ne. Rabbi ka sake min ɗauki na sake kulawa ne, na sake kulawa ne, ayaban gwani manzona ne. Sarki shi ɗaya ne, annabi guda shi ɗaya ne, ka sake yi min ɗauki na kula da shi ɗaya ne. Abin manzon Allah kai dai abin ƙaunata ne, siffar manzon nan shi dai siffofin Allah ne. Kula da ni annabi, kula da ni, yarda da ni annabi, yarda da ni, ka sake yi min ɗauki, ka sake yi min, bani da wani bayan kai manzo kai ɗaya ne. Abin ƙaunata ne, kai ɗin abin so na kai ne, abin so na kai ne, annaba abin so na kai ne. Assalamu alaika sarki shugaba gwani, na fake da kai sarki annabi na, dole ne na yaba ma jinjina gare ka, ɗa jinjina gare ka. Abin ƙaunata ne, kai dai abin so na kai ne, yarda da ni na fito cikin masoyanka annabi, in ka mu ba mai kwace min manzo, na yarda da kai, yarda da ni, kai ɗaya ne gwani Allah kai ya fi so. Kai dan abin ƙaunata ne, abin so na kai ne, annaba abin so na kai ne. Dan darajar martabar batula a sake min ɗauki, dan darajar martabar batula a sake mun buɗi, dan darajar martabar umma a sake min ɗauki, dan darajar martabar umma a sake min ɗauki. Masha Allah shugaba ɗan mama, Bashir ya ɗau nauyin waƙar kai mai alfarma, kai mai alfarma, annabi ka buɗe markofa, ƙofar nemansa annabi a buɗe mai ƙofa, da shi masoyi ne
yana son abin kaunata ne. Na gode Allah da ya haɗa ni da masoyinsa, masoyin manzan nan shi dai masoyin manzo ne. Abin kaunata ne, kai dai abin kaunata ne, abin so na kai ne, annaba abin so